Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Fatan Allah ya riga ya biya mana bukatunmu. Ina masu fama da ciwo, ina masu fama da ciwon da suka fidda rai, ina masu fama da ciwon da aka riga aka ce musu ba zai warke ba, ina masu fama da ciwon da suka je wajen likita ya ce saura kwanaki kaɗan su rasu, ina waɗanda suke da fama da ciwutukan da an rasa gane kansu, an rasa gane musabbabinsu. To insha Allahu Rabbi akwai mafita kuma akwai natija da a samu idan an kalli wannan bidiyo. Wannan natija da wannan hanya ita ce duba da hanyar nan, kissan nan ta annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. A yayin da ciwo ya riga ya yi masa yawa, ya riga Allah ya jarrabe shi da ciwon da likitoci suka gasa gane masa. A lokacin da Allah ya jarrabe shi da ciwo, jama'a da yawa suka riga suka guje shi, hatta iyalansa suka guje shi. Ya zamanto cewa ba shi da wata mafita, ba shi da wata hanya, ba shi da wani abin dogaro face Allahu subhanahu wa ta'ala. A nan ne annabi Ayyuba da wannan damuwa ta dame shi, da wannan ciwo ya dame shi, ya riga ya kirayi ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, yana mai cewa rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin, rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin, rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Wato ya riga ya faɗa wa ubangiji cewa ya ubangiji, haƙiƙa ciwo ya same ni, gashi kuma kai ne mai yawan rahma, kai ne mai yawan rahma. So a nan sai Allah ya riga ya kawo masa mafita, ya riga ya kawo masa faraji, ya riga ya kawo masa waraka daga wannan ciwo. Allah ya ansa masa bisa faɗi na Alƙur'ani, faɗin manzon Allah daga Alƙur'ani da Allah ya saukar ga manzon Allah, yake cewa fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Sai muka riga muka ansa masa, muka riga muka kuma yaye masa daga abin da yake fama da shi daga wannan ciwo. Ya kai ɗan uwa, ya ke ƴar uwa da ke fama da ciwo wanda aka rasa yadda za a yi shi, me zai hana ba za ki jarraba addu'a annabi Ayyuba ba? Me zai sa ba za ki gwada yawaita faɗin inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin, inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin? Ta wannan aya ana faɗata a bisa mara, ko dai sau 3 ko sau 7 ko sau 11 ko sau 15 domin samun manfa'a. Kuma ana haɗa ta da ayoyin shifa, ayatu shifa, ayoyi na waraka waɗanda suka zo daga Alƙur'ani mai girma. Wannan ayoyi na ayatu shifa su ma za ki gansu, za mu saka su a cikin bidiyo wanda yake buƙatar ya haɗa su domin samun waraka da dukkan wani ciwo. Muna fata ‘yan uwa za ku riga ku ƙaru da wannan, kuma muna addu'ar Allah ya riga ya ba ku lafiya, ya yaye muku, ya warkar da ku daga dukkan wani irin ciwo da kuke tare da shi. Muna addu'ar Allah duk wanda Allah ya riga ya sa masa wani ciwo, dai Allah ya jarrabe shi ciwon da yake ba shi da mafita, Allah domin wannan addu'a ta annabi Ayyuba, ya Allah ka ba shi shifa'in da la yughadiru saqama, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan ka ji daɗin jin wannan bidiyo namu, ka ƙarfafe mu da yin like da subscribe ga wannan bidiyo da wannan tasha tamu
ka kuma ƙoƙarin sharing domin wasu 'yan uwa su masu samu manfa'a su samu dacewa. Mun gode.